nake gaya ma jiya da dare ba karamin kamu ne ba. Budurwa ta ce ta ban zobe. Ai wannan zoben da kake gani wale ne zan tawa ya to. Kai ina zoben ne. In da Allah zai wallahi ka kira. Ina rasu. In aji sallah ne yau garin nan. Kai don ya haka don. Wanda ya raka shi wallahi ya da haukaci da. Kai don me fa ya mana wallahi Allah dan kusi da Allah wallahi ina zo ina magana kuna wannan abu da Allah haba wannan yaron ba da ya me faru ne na kana jibgan shi tun daga nesa fa ina jin muryar sa wai ni yake nuna zobe wai an bashi zoben gol da ba yare na ma hankali ni ne da fige shi ya fada cikin kariya yake ba na zoben yaje yanzu ba zobe bane ka san menene gol zallan gol ne ba aka ba kai yanzu ya ga taba mai gol ina ci ko ina ci ina ya san yana nan ai sai an kwashe ta ko me za a yi wallahi sai an kwashe ba da sa'a wallahi an kwashe wanda kai baka ce ba ni ba tsaya kai yanzu zai samu ha la gol wasa ce amma wannan bai da hankali wannan ma ka ne ke biyo ko ba wannan bane Congratulations, you're a failure.